أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. An uwa al'umma musulmai, muna gaida kowa kuma muna mu kowa da kowa fatan alheri. A dalilin da yasa muke ƙara wannan bayanai don gamsar da kowa, 'yan uwa su fahimci yadda masu riƙo da alƙur'ani shi kaɗai suke aƙidarsu. Baya buƙata sai lallai kai ma ka yarda, amma yana da kyau ka ji abin da mutum ya yarda da shi daga bakin shi, don ka san yadda shi yake tafiya a kai. Imma ka yarda, imma ba ka yarda ba, amma shi dai ka san yadda yake tafiya, kuma ba za ka sake mai ƙazafi ba, ba za ka sake yi masa mummunan zato ba. Abin da ka ga ya tafi a kai daidai ka aje sa a matsayin ya tafi daidai. Abin da ka ga ya tafi a kai kuskure ka aje sa akan ya tafi akan kuskure. Wannan shi ne. Allah ta'ala ya taimake mu baki ɗaya.